Sunana Sani Abdullahi Sarki, wanda kuka fi sani da Sani Sarki AMD, marubuci kuma mai gabatar da shirye-shirye a cikin nazarin Hausa. A yau na zo muku da wani babban muhimmin saƙo akan wannan annobar mai yaduwa ta sarkewar numfashi. Duk da cewar ni ba likita bane, dole ne in haɗa kai da likitoci wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora a kanmu, mu 'yan jarida da marubuta da kuma likitoci, wajen ganin an kauda wannan annobar da ta zo mai sarkewar numfashi wadda ke yaduwa a ƙasashen duniya. Zan yi magana ne akan wannan cutar mai ƙoƙarin ritsa gabaki ɗaya al'ummar duniya, wato annobar sarkewar numfashi. Saboda haka zan buƙaci ku bani hankulanku da kyau, ku zauna dirshan a gaban akwatin kallonku domin ganewa idanunku da kuma jiyewa kunnuwanku mecece annobar sarkewar numfashi. Ita dai wannan ƙwayar cuta ce wadda tasirinta yake faruwa a cikin huhun ɗan adam, wanda hakan yana kawo matsalar numfashi, cunkushewar hunhu, idan kuma aka yi rashin sa'a har ma mutuwa. Tushen wannan ƙwayar cuta ya samo asali ne daga jemagu izuwa 'yan adam, ko kuma daga jemagu izuwa wata dabba mai suna pangolin izuwa 'yan adam. Asalin tushen ƙwayar cutar dai daga jemagu ne daga ƙasar China. An jima ba a samu ƙwayar cuta mai yaduwa kamar wannan ba, cikin sauƙi take yaduwa daga ɗan adam izuwa wani ɗan adam. Tasirin wannan ƙwayar cuta yana ruɓanya izuwa kaso uku. Na ɗaya, ruɓanyar ƙwayoyin cuta. Na biyu, rikicewar ƙwayoyin garkuwar jiki. Na uku, kassarewar huhu. Wannan cuta ba komai bace face ɓawo haɗe da sinadaran ƙwayoyin halitta da kuma maiƙo. Haka zalika kuma ba a bace mai rai ba. Ba ta ruɓanya har sai ta da ƙwayoyin halitta masu rai. Hakan yana nufin idan har ɗan adam ya mutu, to cutar ba ta da sauran tasiri a jikin shi ta hanyar ta yaɗu izuwa wani mutum. Idanu ba sa iya ganin wannan ƙwayar cuta, kuma takan zauna abubuwan amfani na yau da kullum izuwa wani lokaci. Sa'annan kuma takan shiga jikin ɗan adam idan ya amfani da waɗannan abubuwa. Takan yaɗu idan mai ɗauke da ƙwayar cutar ya yi tari, wani ɗan adam ya shaƙa ko kuma hannunsa ya kai zuwa kan ƙwayar cutar, kuma ya taɓa fuskar shi, hanci ko kuma ido. Daga nan wannan ƙwayar cuta za ta ci gaba da tafiya zuwa cikin jiki. Takan shige zuwa ƙaramin hanji, saifa ko kuma hunhu, wanda a cikinsa ne tasirinta yake da ƙamari. A cikin hunhu, wannan ƙwayar cuta takan zaɓi ƙwayar halitta daidai da mabuɗin kwaɗanta, ta buɗe shi sannan kuma ta shigar mishi da sinadaranta, wanda ke umartar wannan ƙwayar cuta da ta riɓanya ita wannan ƙwayar cuta. Haka zai ita riɓanya wannan ƙwayar cuta a cikinsa, daga nan kuma sai ya samu sabon umarni akan ya kashe kansa. A nan ne ƙwayar cutar zai narke, sai kuma wannan ƙwayoyin cuta su watse a cikin huhu. Za su kasance a wannan mataki har sai sun yawaita a cikin huhun ɗan adam. Bayan kwanaki 10 zai kasance miliyoyin ƙwayoyin halitta sun mutu yayin da dubunnan ƙwayoyin cuta suka samu. Amma duk da hakan ƙwayar cutar ba ta haifar da wata ɓarnar a zo a gani ba. A wannan mataki ne annobar sarkewar numfashi za ta kwantowa da jiki sabuwar fitina ta hanyar ƙwayoyin garkuwar jikin ɗan adam. Duk da cewa amfaninsu shine bawa jikinka kariya, amma idan aka samu matsala su iya haifar maka da babbar barna a jikinka. A wannan kadami ne ƙwayoyin garkuwar jikinka za su yi cincirin da su je inda ake yi wa lafiyar ka barna. To a nan ne cutar sarkewar numfashi za ta harbi wasu daga cikinsu ta haifar da matsala. Su dai ƙwayoyin garkuwar jikin ɗan adam ba sa da idanu ko kuma kunnuwa. Suna musayar sakonni a tsakaninsu ne ta hanyar wata na'urar sadarwa mai suna cytokines, wanda ta shine duk wani sakon kula da garkuwar lafiyar jikin ɗan adam yake yaduwa a tsakanin ƙwayoyin garkuwar halittar ɗan adam. Cutar takan zautar da ƙwayoyin garkuwar jikin ɗan adam ta hanyar da su fara neman abin da za su farmaka. Daga nan sai da yawa su dinga zuwa wannan fage, hakan zai kassarar da garkuwar jiki. Biyu daga cikin ƙwayoyin garkuwar halitta su ne suka fi haɗari. Na farko shine neutrophils, waɗanda ƙwararru ne wajen kashe komi, har ma mu kanmu. Nan take za su je su dinga sakin ƙwayoyin farmaki wanda su dinga haɗawa suna kashewa da ƙwayoyin halittar da kuma ƙwayoyin cutar, duk su haɗa su karkashe. Sai kuma ƙwayar halitta ta biyu mai suna killer T cells, wanda kuma su aikinsu shine umartar gurɓatattun ƙwayoyin halitta akan su kashe kansu. Sai dai kuma a yanayin da suke ciki za su sanya gaba ɗaya da ƙwayoyin cutar da suke da lafiya da kuma da suke ɗauke da cutar, sai su umarce su akan su kashe kawunansu. Adadin taruwar ƙwayoyin garkuwar jiki, adadin lafiyayyun ƙwayoyin huhu da za a kashe. Hakan zai iya ta'azzara ta yadda zai kawo nakastuwar huhu na dindindin, ta yadda ɗan adam zai iya samun tawaya a lafiyarsa. Mafi akasarin lokuta ƙwayoyin garkuwar jiki kan samu nasarar shawo kan matsalar ta hanyar kashe gabaki ɗaya ƙwayoyin cutar
kuma su gimtse ƙwayar cutar daga haifar sabbi a cikin huhu. Daga ƙarshe kuma su tsaftace filin da aka gwabza dagar. Daga nan sai waraka ta soma. Da haka ne nake yin kira ga waɗanda suke cewa babu cutar ko kuma suke ƙaryata yaɗuwarta. Mu fahimci wani abu guda ɗaya. Kun ga kenan anan kasancewar ba mu da maganin cutar takamaimai, to dole ne sai mun yi wani abu. Ƙarfin garkuwar jikin ɗan adam shine hanya ta farko wajen yaƙar cutar a lokacin da ta shiga jiki. Don haka dole ne mu kula kuma mu mai da hankali wajen ƙoƙarin gina jikinmu domin kula da lafiyar garkuwar jikinmu da kuma ƙaurace wasu ɗabi'u waɗanda suke kawo nakasu ga garkuwar jikinmu, kamar ƙauracewa shan taba wanda ya tabbata shanta yana kawo nakasu ga garkuwar jikin ɗan adam. Haka zalika mu nisanci kayan maye irin su ƙwayoyi, balalin roti da sauransu. Haka zalika mu jure wajen motsa jiki, a sami isasshen bacci, kana kuma a dinga cin abinciccika masu rai ba karabuti ba. Hakan zai haɓaka garkuwar ƙwayoyin jiki da kuma samun ƙarfin ƙwayoyin halitta masu ba da garkuwa ga jiki. Kowace annoba tana da fuskoki biyu na hanyar yaɗuwarta, wato mai saurin yaɗuwa da kuma mai saiɓi. Wanda ke kasancewa a cikin ɗaya daga cikin su biyun ya danganta da irin ɗabi'un da muka gudanar a lokacin da annobar ta ɓarko. Yaɗuwa mai sauri za ta kasance mai muni kuma ta salwantar da rayuka da kuma samun masu kamuwa da yawa. Mai saiɓi kuma kundin tarihi ma ba lallai ya tuna ta ba. Yaɗuwa mai sauri kan faru ne da lokacin da aka yi biris da bin umarni da kuma dokokin hana yaɗuwa da kuma cunkoson al'umma yayin da annobar ta fuskanto ƙasa ko kuma wani yanki. Saboda yayin da mutum ɗaya mai ɗauke da cutar ya shiga cikin gungun al'umma ko kuma ya mu'amala da wasu dandazon al'umma, cutar za ta yaɗu ne tamkar gobarar daji. Saboda ba a ɗauki matakan rage yaɗuwar cutar ba. A irin wannan yanayi mutane da yawa sukan kamu da cutar, idan kuma hakan ta faru hukumomin lafiya sukan gaza ba su taimakon gaggawa domin daƙile yaɗuwar cutar. Duk yalwar ƙasa da arzikinta sai ya kasance kayan da ake da su domin kula da kuma yin ƙoƙari wajen magance annobar ya yi kaɗan ga al'ummar da suke kamuwa da cutar. Mutane da yawa za su mutu ba tare da samun kulawa ba. Sannan yayin da su kansu ma'aikatan lafiya suka kamu da cutar, za a yi ɗa kwance uwa kwance kenan. Karkon hukumomin lafiyar shi ma zai ƙara yin ƙasa. Faruwar hakan zai aiwatar da tsari mara daɗi wanda za a dawo kan zaɓin waye zai rayu kuma waye zai mutu, wanda hakan zai sa adadin waɗanda ya su mutu a wannan annoba ya yawaita. Don kiyaye faruwar haka ya kamata mu yi abin da zai jawo wannan annoba ta koma mai saiɓin yaɗuwa. Annoba mai saiɓin yaɗuwa akan samar da ita ne tun daga farkon barkowar al'amarin, ta yadda duk wanda ya kamu zai samu kulawa ta musamman ba tare da an karya ƙashin bayan hukumomin kula da lafiyar ba, saboda yawan adadin majinyata a lokaci guda. Tunda dai a yanzu ba mu da maganin wannan annoba ta sarƙewar numfashi, to da ɗabi'unmu na mu'amala da juna za mu taƙaita yaɗuwarta, wanda hakan shine a yanzu maganin da muke da. Abubuwa biyu ne, na ɗaya kada ka kamu, na biyu kada ka sa wasu su kamu. Saboda haka lalle kada a yi wasa wajen wanke hannaye, musamman ma da sabulun da ya kasance medicated, wato mai karya garkuwar ƙwayoyin cuta. Ita wannan ƙwayar cuta tana lalbe ne a bayan maɗaukin kitse, shi kuma sabulu yana narkar da wannan kitsen, wanda a hakan ƙwayar cutar ba ta iya tasiri. Haka zalika mu rage cunkoso a tsakanin al'umma, musamman kasuwanni, majalisu, filayen ƙwallo da kuma wata matattara ta zama joint kamar yadda gwamnatoci suka ba da umarni akan a zauna a gida sa'annan kuma a kula da lafiya. Idan ka ji wani alamu da ya danganci ita wannan annobar gare ka ko kuma ga wani naka da yake tare da kai, a kira hukumomin da suke kula da lafiyar, musamman hukumar NCDC masu yaƙi da annobar ta sarƙewar numfashi, ko kuma a gaggawar kaiwa asibitocin da suke kusa da ku, tun daga matakin jihohi har zuwa ƙananan hukumomi. Kamar yadda sakataren gwamnatin tarayya wallafa a shafinsa na Twitter cewar an samu ma'aikata 3,000 da su taimaka a wajen yaƙi da cutar ta annobar sarƙewar numfashi a jihar Kano, kuma za su yi aiki a matakin jihohi da kuma ƙananan hukumomi domin rage yaduwar annobar nan ta sarƙewar numfashi a jihohi da kuma ƙasa baki ɗaya. Boss Mustapha ya ƙara da cewar a ba hukumomi gudunmawa ta musamman domin kare yaduwa daga wannan annobar ta sarƙewar numfashi, don mai da annobar ta koma mai saifin yaduwa ba mai saurin yaduwa ba, domin kuwa idan har muka bi dokoki da kuma matakan da ake ɗauka na wajen ganin an daƙile yaduwar cutar ta sarƙewar numfashi, to hakan zai sanya cutar ta dawo mai saifin yaduwa ba mai saurin yaduwa ba. Allah Ubangiji ka kiyashe mu ka kuma kare mu daga wannan annoba ta sarƙewar numfashi. Amin summa amin.
al'umma abu dokokin hukumar lafiya da kuma dokokin gwamnatocin jihohi da kuma ƙasa baki ɗaya domin yaƙi da annobar coronavirus, wato cuta mai sarkewar numfashi da ke yaɗuwa a ƙasashen duniya baki ɗaya.